Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Bollywood a harshen Hausa. Shirin Bollywood a harshen Hausa shiri ne wanda yake kutsa a cikin masana'antar Bollywood ta kasar India. Sa'annan ya kawo muku bayanai masu muhimmanci game da ita, kamar tarihin jarumai, producers, directors da kuma sauransu. Hallau shirin yana muku shiri akan fina-finai da kuma adadin kuɗaɗen da aka kashe a cikin waɗannan fina-finai. A yau kuma za mu kawo muku jerin mazajen jarumai guda 10 musulmai da ke kasar India. Na ɗaya da akwai Ajmal Alir. Ajmal yakan fito a jarumi, mataimakin jarumi, wani lokacin ma har a mugu yakan fitowa a cikin fina-finan India. Na biyu da akwai Muhyiddin Abdul Qadir. Jarumi Muhyiddin yakan fito ne a uba ko shugaban ƙauye ko kuma dai minista. Sai dai amma a koda yaushe yakan fito ne a mai gaskiya kawai. Na ukunsu kuma shine Riyaz Khan. Jarumi Riyaz Khan ya fi bayyana ne a cikin fina-finansa a matsayin jarumin shirin. Na hudunsu kuma muna da Dulquer Salman. Shi wannan jarumin shi ma dai kan fito ne hallau a matsayin jarumi. Shamsuddin Ibrahim, wanda ake wa lakabi da Sham, shine jarumi na 5. Yakan fito ne a matsayin babban yaya ko mugun shiri, wato boss, ko kuma dai jami'in dan sanda mai gaskiya. Na 6 akwai jarumi Nassar. Jarumi Nassar ba iya jarumi bane kawai, shi darakta ne na shirya fina-finai a kasar India. Yakan fito a uba ko kuma ya fito a mugu, wato boss, ko kuma dai a shugaban ƙauye mai zafi. Cikon na 7 din shine Ali Basha. Ali Basha kuma yana fitowa ne kawai a matsayin dan barkwanci a cikin shirye-shiryen fina-finan India. Mammuti shine jarumin mu na 8. Mashahurin jarumi ne wanda kan fito a matsayin jarumin shiri mai gaskiya ko kuma jami'i mai gaskiya, bai fiye fitowa a matsayin azzalumin shiri ba. Jaruminmu na 9 shine Jamdash Katirkat. Wannan jarumi ana masa lakabi da Aryan. Yana fitowa ne a cikin shirye-shiryensa a matsayin jarumi ko kuma dai mai taimakawa jarumi. Sai dai a baya a cikin fim din enemy wanda suka yi da Bishali ya fito ne a matsayin mugun shirin. Cikotan na 10 namu shine Rahman. Wannan jarumi na taka rawar gani a matsayin mai gaskiya, ya fi fitowa a jami'in dan sanda. Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau mai suna Bollywood a harshen Hausa. Ku ci gaba da bibiyar fina-finan kamfanin Al-Hussein Record mazaɓaɓɓakar fassara. Za ku iya sauke shirye-shiryenmu a shafinmu na YouTube channel mai suna Al-Hussein Record TV da kuma Ayana TV, ko kuma dai ku biyo mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar haka. Mun gode.